yanda ake trading in binary option based on price action. So after this candle idan mun samu rejection za mu tafi da sellers, okay, price ya rejecting daga resistance, okay, reject and na tafi da sellers saboda kun ga market dina ya mun 15 star sannan karshen trend ne, sannan yana da key level a wajen, sannan na market dina zo daidai key level din da na samu rejection sai na tafi da sellers. Da ku gani ga key level din a daidai na bayan market ya yi sama na samu rejection da key level din sai na tafi da sellers. sannan duk wanda yake so ya join din mu a Telegram akwai link a TikTok bio dina, idan ka shiga zai kai ka Telegram channel din mu direct. sannan duk wanda yake son amfani da wannan broker idan ka yi register da link ɗina ka samu 200% bonus, ma'ana idan ka sa $50 za ka samu $150, idan ka sa $100 za ka samu $300. so nan zai ana gani ma ke zai ana kuma yadda sila suka pushin ne shi down. Ga shirin shi ma ba mu riba, so haka ake trading based on price action.